إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون ‘Yan uwa masoya annabi, yau mun tashi da wani babban rashi, wata babbar katanga ta faɗi. Wato Maulanmu Sheikh Ɗahir Usman Bauchi ya amsa kiran Allah. Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa afuwa, Allah ka haɗa shi da masoyinsa manzon Allah. Allah ka haɗa shi da masoyinsa manzon Allah. Yadda ya hidimta wa Alƙur'ani a rayuwarsa, Allah ka sa Alƙur'ani ya cece shi. Yadda ya hidimta wa la ilaha illallahu, Allah ka sa la ilaha illallahu ta cece shi. Yadda ya hidimta wa Muhammadur Rasulullahi, Allah ka sa Muhammadur Rasulullahi ya cece shi. Rayuwarsa tun daga farkonta har ƙarshenta gwagwarmaya ce akan la ilaha illallah. Wannan rayuwa ce rayuwa a bar misali, rayuwa ce da za a rubuta ta da ɗanyen gwal na zinariya. Miliyoyin mutane ba su samu abin da Allah ya maka ba. Tun daga farkon rayuwarka har ƙarshen rayuwarka hidima kake wa addini. Taku ta yi kyau, taku ta yi kyau. Allah ya ba mu albarkacinku, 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 Allah ya ƙara karamar lahira, Allah ya ƙara taraki, Allah ya ƙara taraki, ya ƙara kusanta ku da Annabi Muhammadu, ya ƙara kusanta ku da Shehu Tijjani, ya ƙara kusanta ku da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa afuwa, Allah ka yafe kurakuransa, Allah ka ƙara mai haske da taraki saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan rashi ne ba iya na iyalansa ba, rashi ne ba iya na jihar Bauchi ba, rashi ne ba na arewacin Najeriya ba, rashi ne ba na Najeriya ba, ba rashi ne na Afirka ba, rashi ne na duniya gaba ɗaya. Duk wani mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya samu kansa a cikin wannan rashi da alhini. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya mai da kabarinsa ya zama dausayi cikin dausayin aljanna. Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya ba mu albarkacin rayuwarsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce rayuwa mai amfani. Sanda za a haifi mutum akan ce Allah ya sa rayuwarsa da zama mai amfani, to wannan ce rayuwa mai amfani. Duk numfashinsa da ƙarewar rayuwarsa a cikin Allah ya ƙarar da shi. Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah da ya ba mu ku. Allah ya ba mu albarkatuwa, ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muka samu daga gare ku. Allah ya masa afuwa, Allah ya masa afuwa, Allah ya ba wa ‘yan uwa, Allah ya ba wa masoya, Allah ya ba wa mu masoya haƙurin jure rashinsa. Allah ya ba wa ‘yan uwa, ya ba mu masoya haƙurin jure rashinsa. Saboda alfarma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.